la ilaha illallah. Karon farin masu karanta wagga addu'a Allah ya ce suna cikin layin aljanna. La ilaha illallah. karanta kur Au sannan ka biyo da kin wanga aikin. na'am Allazina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nari. Na ta rubuta muku ita. Layin yan aljanna na farko mai su karanta ta Allah ya fara sa cikin mu. Ga har da adadi ba za cikin addu'o'inka. da wani adadi ko ya ka da ita zazzabin A so wannan sun da dai ka matsa. na'am A ko so guda haka da ko ta maimaitawa. Duk babu komai. na'am As-sabirina da masu hankuri in wani bane ya same su, masu hankuri kuma idan sun shiga wata jarrabawa, masu hankuri ga su saba ma Allah. Wasadikina da masu gaskiya. Kato kamar liman ya ce kaji wani aiki. Wal qanitina da masu ibada, masu gumuzurin ibada. To ga wani kuma wal munfiqina da masu ɗibar dukiyarsu su ciyas don Allah. To alhamdulillah ko jiya wani ya kawo mana 100 ya ce mu sai littafai wadanda da jara suwa annan halbe 80 cikin su an kai a amso sakwato yanzu sauran 20 muna dibe da za mu je soka na ba mana sani aluman shi aji suna ganin ina iya kashewa